Turka shi, Sumayya ta shiga matuƙar tashin hankali sakamakon ganin yadda kowa ya juya mata baya kan kisan Shamsiyya da ta yi. Ku dai ku biyo mu idan kuna son jin cikakken wannan rahoton, ku daure ku danna mana subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba mu goyon baya da ƙwarin gwiwa kawo wasu cikakkun rahotanni. Sumayya ta shiga tashin hankali ba ƙarami ba sakamakon yadda mai martaba a baya yana goyon bayanta, amma yanzu mai martaba yana faɗa mata magana yadda yake so, inda Kilishi ta samu damar faɗa wa Sumayya dukkan abin da yake ranta. Ta ce kuma su ma sai sun ga bayanta kamar yadda ta ga bayan ‘yan uwarsu wato Shamsiyya. Hakan ya tayar da Sumayya hankali sosai fa sakamakon ganin yadda kowa ya juya mata baya, inda yanzu a gidan nan ba inda za ta samu ta kai ƙararta in banda Zainab ita kaɗai ce yanzu ke kula ta a matsayin abokiyar hira, amma bayan Zainab ba wanda yake kula ta. Sumayya ta shiga tashin hankali fa, inda Sumayya ta koma ta samu mijin nata Abba, take cewa Abba ka sake ni, Abba na gaji ta zama a wannan gidan naka, Abba ka sake ni, yanzu ba wanda yake nuna min ƙauna, ba wanda yake nuna min soyayya, Fulani ma da take nuna min yanzu ta daina, Abba ka sake ni, abinda Sumayya ke cewa kenan. Hakan ya tayar da Abba hankali fa sosai ba kaɗan ba, inda Abba ya je ya samu mai martaba sarki yake faɗa mai abin da ya faru. Da martaba sarki bai ce Abba komai ba, ya juyar da kansa can gefe. A sannan kuma bayan yadda mai martaba ya juya Sumayya baya, inda Abba ya same shi yake cewa gashi gashi, da martaba ya kautar da kansa gefe yana sauraron Abba. Can dai abin da ya tayar da Abba hankali cewa mai martaba ya umarni Abba cewa ya saki matarsa, sakamakon cewa bata shigo mai da alkhairi gidan nan ba, ko yaushe a cikin tashin hankali yake tun daga shigowar ta nan gida. Abba ka saki matarka, in ji cewa mai martaba. Shi kuma Abba hankalinsa ya tashi nesa ba kaɗan ba, inda yake cewa mai martaba ya za ka ce da saki matata, akan me matata ta yi. Mai martaba inda yake cewa matarka ta yi sanadiyar ajalin Shamsiyya. Hakan ya tayar da Abba hankali sosai, inda ita kuma Kilishi ta samu bakin magana cewa sai ta fita daga gidan nan ko kuma mu ne ajalinta. Abba yake cewa Kilishi in baki mun shiru ba, ni ma duk abin da ne muke kake ji haushi na. Hankali da ya tashi sosai a gidan, inda Fulani ke cewa Abba ba za a yi haka ba, kawai dai sai ka bi umarnin mai martaba ɗin, yadda ya ce a sake ta ɗin to a sake ta a huta. Abba yake cewa oke, har da ke ma yanzu Kilishi, ke ma yanzu zaki watsa min ƙasa ne a ido ko kuma zaki juya min baya Kilishi. Kilishi ta ce ita ba ita ta faɗa ba, umarnin mai martaba ne. To mai saurari, ka daure ka danna subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkun ingantattun rahotanni. Mun gode, muna godiya.